Faisal. I am studying in first standard. I will tell table 1 to 10. 1 da 1, 1 2 da 2, 1 3 da 3, 1 4 da 4, 5 da 5, 1 6 da 6, 1 7 da 7, 1 8 da 8, 1 9 da 9, 1 10 da 10. 2 1 da 2, 2 2 da 4, 2 3 da 6, 2 4 da 8, 2 5 da 10, 2 6 da 12, 2 7 da 14, 2 8 da 16, 2 9 da 18, 2 10 da 20. 3 1 da 3, 3 2 da 6, 3 3 da 9, 3 4 da 12, 3 5 da 15, 3 6 da 18, 3 7 da 21, 3 8 da 24, 3 9 da 27, 3 10 da 30, 4 1 da 4, 4 2 da 8, 4 3 da 12, 4 4 da 16, 4 5 da 20, 4 6 da 24, 4 7 da 28, 4 8 da 52, 4 9 da 56, 4 10 da 40, 5 1 da 5, 5 2 da 10, 5 3 da 15, 5 4 da 20, 5 da 25, 5 6 da 30, 5 7 da 35, 5 8 da 40, 5 9 da 45, 5 10 da 50, 6 1 da 6, 6 2 da 12, 6 3 da 18, 6 4 da 64, 6 5 da 5 30, 6 6 36, 6 7 42, 6 8 48, 6 9 54, 6 10 60, 7 1 7 72 14, 7 3 21, 7 4 28, 7 5 7 6 42, 7 7 49, 7 8 56, 7 9 63, 7 10 70. 8 1 da 8, 8 2 da 16, 8 3 da 24, 8 4 da 32, 8 5 da 40, 8 6 da 48, 8 7 da 56, 8 8 da 64, 9 da 72, 8 10 da 80. 9 1 da 9, 9 2 da 18, 9 3 da 27, 9 4 da 36, 9 5 da 45, 9 6 da 54, 7 da 63, 9 8 da 72, 9 9 da 81, 9 10 da 90, 10 1 da 10, 10 2 da 20, 10 3 da 30, 10 4 da 30, 10 5 da 50, 10 5 da 50, 10 6 da 60, 10 7 da 70, 9 za 80, 10 9 za 90, 10 10 za 100. Thank you, friends. Bye!